Kira 'yan sanda. Gagayuna makalan wiwi sama rezila rawanin wiwi rafanal makasha wannan subhana wannan abinci ne duk wani dan kwalba rainan mu ne da mace fara buhin eski in ta mudi kawai ina bada wuta ku bani wiwin nan wiwi ne baba mu baka Kira 'yan sanda. kalan wiwi ne mun shaida mu kalan wiwi ne kalan shiga gona yan wiwi Kira 'yan sanda. Kira 'yan sanda. Gaskiya kun ban mamaki, ku rasa inda za ku shaye sai kofar gidan iyayenku. Wannan fa ya zo da latsi. Kai ka ji wani gaja kofar gidan na ubanka ne. Ya ce kofar gidan na ubanka ne. Hadi. Na ji ba kofar gidan ubana ba, ko ai gaskiya ake faɗa. Ga wanda ya zo da latsi. Ka san me za ku yi? Hawo na ka. An gama. Zana mun wuta. Kira 'yan sanda. No. Da wannan da iska mai za mai. An san me za yi? A shi ka fara. Sai ka faɗa? Zan zana mai mota. Kawai tura mana. Shi kenan woga shi ke. Faɗa na ka cikawa namu. A za Tura.